Assalamu alaikum. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha ta muka daure ka danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido ya zauna da sojojin da suka kifar da Muhammad Bazoum a Nijar. Muhammad Sunusi Lamido ya isa Nijar zai zauna da sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin farar hula. Tawagar AU ta gagara shawo kan shugaban sojojin tawaye Abdulrahman Chiana. Idan an yi nasara watakila wannan ziyarar ta kawo sasanci da kuma barkewar yakin da za a yi a nahiyar Niamey. Khalifa Muhammad Sunusi Lamido ya sa laɓole da shugaban sojojin tawaye na jamhuriyar Nijar Janar Abdulhamid Tichana. Hotunan da muka samu daga kafofin sadarwa na zamani sun tabbatar da sarkin Kano na 14 yayin da ya zauna da shugaban sojojin da suka karɓi iko a Nijar. Rahoton Aminiya ya nuna an yi taron ne ranar Laraba a Niamey babban birnin Nijar. Lokacin da kaya suke faman canza zane, Nijar ta naɗa shirgegen mukami yayin da ƙasar ke cikin matsala lamba na ECOWAS. Bayanai sun fito